Assalamu alaikum. Shin ko kana da labarin mutane goma da suka fi kowa kuɗi a nan jihar mu ta Adamawa? Kamar yadda Nigerian Query ta fitar a ranar 7 ga watan Maris na shekarar nan ta 2024, mutum na farko, Atiku Abubakar, wanda ya mallaki dala biliyan 1.8. Mutum na biyu, Abdullahi Bashir Haske, wanda ya mallaki dala miliyan 350. Mutum na hudu, Nuhu Ribado, wanda ya mallaki dala miliyan 60. Sai kuma na hudu, Aisha Buhari, wacce ta mallaki dala miliyan 50. Bindo Jibrilla, shi ma ya mallaki dala miliyan 50. Boss Mustapha, shi ma ya mallaki dala miliyan 30. Sai Muhammad Abdullahi, dala miliyan 10. Ahmad Abubakar, shi kuma ta nuna cewa ya mallaki dala miliyan 7. Sai Ahmadu Fintiri, wanda shi ma ta bayyana cewa ya mallaki dala miliyan 5. Sai Michelle Bello, wanda shi ma ta ce ya mallaki dala miliyan 5. Waɗannan su ne mutane goma waɗanda suka fi kowa kuɗi a jihar mu ta Adamawa. Da fatan mu ma Allah ya mana dalili ya kuma ba mu dukiya mai yawa mai albarka.